shi ya ce wanda abin da za ka samu ko me in baka samu manzo Allah ba ya ce iska ce ne hada da guguwa ta dauki wannan ta jefar kai kuma sai ka ji san bare da dishu amma zo ne iska take dan kana ba dadi kake ji ba to ai gaske kenan wacce guguwa ne to shi ne ce da abin da ka samu baka sami da manzo Allah ba iska ce ne hada da guguwa fa in lam ajid ta'dila tabki Muhammad idan ban samu damar tsotsar kafin wannan Muhammadu ban sumbaci kafin kabin Rasulullahi ba nazari aishi wallahi rayuwa ta ba ta daɗi ba in ko ban sumbaci ban tsotsa hannun annabi Muhammad ba rayuwa ta ba ta yi daɗi ba wa umri ya talif kuma rayuwa ta halaka wa rabbi ubangiji na wa rabbil mustafa ai guda ɗaya ne ba guda biyu ba ne wa rabbi ubangiji na wa rabbul mustafa shine ubangijin mustafa din kuma kamilu ko kuma rabbi na yi rantsuwa wa rabbul mustafa ubangiji na shine ubangijin annabi Muhammad